Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, sannanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wannan aji na M Kabir Graphic Design. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan bana. Yanzu akwai bana da already mun riga mun yi design ɗinsa. Kamar misali za a iya baka aiki, wani zai iya kawo maka bana ɗinsa ko logonsa wanda ya taɓa yin sa a baya, yanzu yana son ka masa exactly irinsa, to sai ka ce ya za a yi ka yi shi. To insha Allah yau shi za mu yi magana a kansa. Akwai bana da mun riga mun designing, za mu ɗauko shi mu sake redesigning ɗinsa, wanda insha Allah bayan mun kammala kowa ma zai irin wannan ɗin. A gurguje abin da za ka fara yi ɗin, misali za ka ce ya baka shi samfur ɗin wancan bana ɗin ko kuma hotonsa ya turo ma, idan ya zamanto yana kan wayanka sai mutum ya tafi zuwa gallery ɗinsa. Ga wajen da mutum zai samu gallery ɗinsa, wannan plus na tsakiyar shi mutum zai danna. Idan ka danna shi zai shigar da kai zuwa waɗannan gurare, sai ka samu gallery ga wannan from gallery sai ka shiga, zai shigar da kai gallery ɗinka. In shigar da kai sai ka duba folder da ka ajiye shi wannan hoto da aka tura ma. Bari mu shiga namu, yana cikin wannan folder gashi nan. Idan kai clicking kansa ga abin da zai nuna ma, sai ka danna ga wajen good a nan, akwai wajen good a ƙasa, sai ka taɓa good ɗin. Insha Allah ga abin da muke so mu zana nan already ya riga ya shigo cikin wajen aikinmu. To abin da mutum zai yi shine kana iya kaɗan buɗe shi ko kuma kaɗan rage masa girma ka mai da shi gefe, tunda ana son kai exactly irin wannan abu ɗin ne. Bari in ɗan buɗe shi ta yadda za a ƙara ganinsa a gane me muke so mu yi. Gashi nan misali irin wannan muke so mu yi shi exactly irinsa, shi muke so mu yi. To insha Allah bari na rage masa girma. Idan na rage masa girma, shi wannan hoto ɗin da ake gani, akwai hoto ɗin a wayana, zan tura ma kowa ya zamanto yana wayansa. Shi ne kawai hoton da mutum yake buƙatar ya ɗauko, amma sauran duka kai za ka yi design ɗinsu a nan gurin. Bayan ya zamanto kana da hotonka wanda ya zamanto ka cire background ɗin, abin da za ka yi shine na farko background ɗinka ko yanzu bari mu kalla, bari mu je wajen canza background. Background ɗin muna so ya kasance fari ne ko. Ga gurin da mutum zai taɓa, idan ka zo wajen canza background, misali already mun riga mun san wajen, za ka mai da background ɗinka zai dawo fari ne. To kun ga already background ɗinmu ya riga ya koma fari. To idan background ɗinmu ya koma fari, sai mu ga to me ya kamata mu fara ɗaukowa. Sai mu je mu nemo shapes ɗinmu. Okay, sorry, na yi copying wannan ne. Bari mu ɗauko shapes. Ga shapes ɗinmu nan mun ɗauko, sai mu ɗan jawo shi zuwa ƙasa, sai mu ga anan shapes ɗin wani kala ne, sai mu nemo kalan shapes ɗin. Tunda ana so ya zamanto exactly irin wannan wanda aka turo ma ake so kai ɗin ne, to bari mu danna OK. Idan muka taɓa kan shapes ɗin sai mu je wajen color. Ga color ɗinmu a nan gurin, sai mu danna shi. Idan muka danna shi sai mu buɗe color ɗin ga wajen enable nan. To kun ga kalan da ya bamu nan, amma ba irin wancan kalan wancan jikin logo ɗin bane, jikin bana ɗin bane. To sai mu yi ƙoƙari mu ga mun nemi to ya za a yi mu saka ya zama to exactly irin wancan. To sai mutum ya zo wajen gradient ɗin nan. Idan ka zo sai ka ɗan sauko ƙasa, sai ka zo wajen plus ɗin nan. Ga wani plus a gefe a nan gurin, sai ya zama to mutum ya taɓa shi. Idan ka taɓa shi ga gurin da zai kawo ka. To idan ya kawo ka nan gurin, akwai abubuwa guda biyu da mutum zai lura da shi. Wato nan gefe ɗin ga wani alami a nan gurin, sannan nan ma gefe akwai wani guda biyu. To na farkon idan ka taɓa na farkon, sai ka sauko ƙasa ɗin nan ga alaman, sai ka taɓa wannan na tsakiya. Bayan idan ka taɓa shi zai kawo ka nan gurin. Idan ka taɓa shi, sannan sai ka sake taɓa wannan waje mai kaman brush ɗin nan. Idan mutum ya taɓa shi, idan ka taɓa shi
zai kawo ka nan gurin. To kun ga a sama gashi ya nuno mana wasu abubuwa a sama nan gurin. Cikin abubuwan da ya nuno mana har da shi wancan logo da muke so mu yi irinsa ɗin. To sai mutum ya taɓa kansa, ya taɓa kansa kun ga ya ɗauko mana shi. To ga wani abu a nan gurin, abin da mutum ya kamata ya lura da shi, mutum ya lura da nan sama ɗin zai ga kala ɗin yana canzawa. To shi mutum zai lura da shi. Idan wannan farin abin duk gun da ka kai shi, a lura da can saman za a kalla kalan wajen yana canzawa. Duk gurin da in ka taɓa baƙi, gurin da ya dawo baƙi, in ka taɓa blue ko yellow ko meye ko fari, wajen zai canza kala ɗin. To sai ka taɓa kalan irin abin da kake so exactly ya zamo kansa. Nawa muna son shapes ɗinmu ya zamanto wannan kala ɗin ne, kalan background ɗin bayan ita wannan mata ɗin. To in ka kawo kaman kusan ka daidai wajen, sai ka taɓa good a sama, ko sai ka taɓa okay. Kun kalla nan ƙasa ɗin ya dawo kalan wancan ɗin. To sai mu ƙara taɓa nan gefe ɗin ma, ko sai mu ƙara taɓa shi. Idan muka taɓa shi, bayan mun taɓa shi sai mu ƙara zuwa mu taɓa nan gurin ɗin shi ma. Misali idan muka taɓa shi ma sai mu ƙara yin exactly abin da ɗazun muka yi. Idan muka danna nan gurin sai mu ƙara zuwa nan gurin, sai mu taɓa nan wajen, sai mu taɓa good, sai mu taɓa okay. Misali kun kalla nan gurin ya dawo duka kalan wancan ɗin. Sai mu danna okay. Idan muka danna okay sai mu danna okay. To kun kalla shapes ɗinmu, wannan shapes ɗinmu ya dawo kalan wancan exactly irin yadda muke so. To sai mutum ya saita shapes ɗinsa ya dawo nan gefen. Idan ya dawo nan gefen sai mutum ya idan ya ma sai mutum ya taɓa can gefe ɗin kamar yadda muka sani. Ka taɓa nan gurin sai ka kulle shapes ɗinka. Misali idan muka taɓa mun zo ga key ɗinmu mun kulle shapes ɗinmu. Okay, sorry bai kullu ba. Bari mu ƙara masa girma ya koma cikin nan gurin. To sai mu je nan gurin ga shapes ɗinmu a sama, mun kulle shapes ɗinmu. Haka ko an taɓa ba zai yi yawo ba kenan, ko? To me ya kamata mu fara yi? Abin da za mu yi shine sai mu je mu ɗauko hoton wannan mata ɗin. Ga ta nan ina ƙara mana girma saboda mu ƙara gani. Hotonta za mu je mu ɗauko. Dama already akwai hoto ɗin a wayanmu. Sai mu koma wajen plus ɗin nan wajen da ake inserting hoto, mu koma from gallery. Don ya kai mu zuwa gallery ɗinmu, sai mu je mu ɗauko hotonta tunda dama already mun riga muna da shi akan waya ɗinmu. Okay, ba a nan na ajiye ba. Ga shi a nan. Sai na ɗauko shi. Ga shi nan. Ina buƙatar na ɗan rage can gefen. Sai na danna okay. Na taɓa okay ga hotonta ya fito. Sai na ɗan ƙara jawo shi. Misali. Amma zan ɗan rage can gurin ta yadda zai ba da dama ya hau mun kan nan gurin yadda nake so. Okay, bari na buɗe shapes ɗin nan. Dole shapes ɗin ina buƙatar ya ɗan ƙara haurawa sama kaɗan, in bar space a ƙasa. Misali sai in ƙara komawa in kulle shapes ɗina. Sai in ɗauko hotonta, sai na ɗan rage hoton, sai na saita shi. Misali ko yanzu kun ga hotonta ya hau. Shi ma sai in ƙara taɓa nan gefen, sai in je in kulle hotonta ta yadda ba zai zamanto yana yawo ba. To abu na mu wuce nan wajen. Sai kuma mu dawo nan sama. Nan sama me aka ce? To kun ga wannan hoto ɗin kuna so ya dawo muku asalin sama kuna ganin shi, sai mutum ya danna, ya zo nan gurin ya danna to front ɗin nan. Kun kalla hoton ya zamanto ya haura kan wancan da muke da shi. Saboda muna son mu kalli ɗayan gefe ɗin haka. Ɗayan gefe me aka ce? Abin da suka ce a gefe ɗin shine na sama M Kabir, ko? To sai mu je wajen insert text, ko? Sai mu taɓa kansa, sai mu rubuta M Kabir ɗinmu. Sai mu rubuta M Kabir ɗinmu sai mu danna OK. Misali
wani kala ne a can gurin, baƙi ne ko baƙi wulik, to sai mu je mu duba wajen ƙara girma ma tukuna size, sai mu ƙara masa girma. Misali mun ƙara masa girma ko, sai mu je mu ƙara masa baƙi. Ga wajen font sai mu canza kalan rubutun mai da, bari mu sa masa chunk 5. Ok, mun sa chunk 5. To sai mu ƙara komawa wajen size, mu rage masa size saboda ya ɗan girma da yawa, ya yi girma da yawa. Mun rage masa size, sai mu koma wajen style na wajen B ɗin nan, mu yi bolding ɗinsa, ya ƙara baƙi. Sai mu ƙara zuwa, misali in kana son, sai mu ƙara zuwa wajen kalo. Misali mu je kalo, ina kalo ɗinmu yake, ok sorry na wuce kalo. Sai mu taɓa kalo, muka taɓa kalo, sai mu taɓa wannan gradient ɗin, sai mu taɓa wannan plus ɗin kamar irin yadda ɗazun muka yi ko. Sai mu taɓa wannan gefe ɗin, sai mu taɓa, sai shi ma mu ƙara taɓa nan guri ɗin. Misali bayan mun taɓa shi ya kawo mu nan gurin, sai mu ƙara taɓa nan wajen ɗin. Bayan mun taɓa shi, sai mu zo mu taɓa kan bana ɗinmu. Bayan mun taɓa kan bana ɗinmu, sai mu taɓa kan asalin M kabir ɗin, zai ba mu baƙi wulik ɗin da muke so. Sai mu taɓa kan rubutun. Bayan mun taɓa kan rubutun ya ba mu baƙi, sai mu danna ok. Sai mu ƙara komawa ɗayan gefe ɗin mu taɓa shi, sai mu ƙara taɓa nan gurin mu yi exactly irin yadda ɗazun muka yi. Sai ya ba mu baƙi, danna ok. Kun kalla wajen ya dawo baƙi wulik, to kun kalla rubutun inda rubutun ya dawo, shi ma ya dawo baƙi wulik kamar yadda ɗazun muke. Idan ya mana a hakan, ok, akwai, in muka lura wannan ɗin akwai space a tsakanin kowane alphabet. Sai mu zo nan gefen akwai wajen ƙara faɗi ɗin. Ok sorry na wuce wajen ƙara faɗi ɗin, sorry. Sai mutum ka taɓa kan rubutu ɗin tukunna kafin nan sai ka taɓa A ɗin nan, ka taɓa sai ka zo gefe ga wajen line spacing nan, ga lines. In ka taɓa line spacing, in ka danna plus ɗin nan, sorry mu je line spacing. Ok spacing, sorry ba line spacing ma spacing. Idan ka taɓa, kun kalla yana ƙara faɗi tsakanin alphabet da kowane alphabet, yana ƙara faɗi kamar yadda aka yi a can. Sai ka danna ok, sai ka ƙara dawowa size, sai ka rage girman rubutu ɗin. Idan ka rage girman rubutu ɗin, sai ka hawar da shi sama, ka saka shi a iya gurin da kake so ka saka shi, kamar yadda aka yi wancan ɗin kenan. Misali sai ka koma can ka kulle M kabir ɗinka, sai ka ƙara dawowa, sai mai a ƙasansa an rubuta global concept, sai ka zo wajen adding, sai ka shiga text, sai ka rubuta global concept ɗinka, global concept, sai ka danna ok. A concept ɗinka, concept ɗinmu, sai mu ce concept ɗinmu, sai mu haura da shi sama, sai mu je mu rage masa size saboda ya yi girma da yawa. Idan mun rage masa size, sai mu je mu canza rubutu ɗin, mu nemi kalan da muka ga shi aka yi amfani da shi a can gurin, mu ce wannan ne. Idan bai macin ba, mu ƙara komawa mu canza wani. Idan muka kalla ya macin, to sai mu ƙara dawo da shi nan gefe ɗin, muna kallon kamar ya yi yadda ya kamata. To sai mu ce a ƙasansa akwai wani rubutu a ƙasansa wanda ƙila kamar ba a gani sosai. Bari mu buɗe mu kalla me aka rubuta a jiki. Abin da aka rubuta shine soft skills training. Sai mu je wajen adin rubutu, sai mu rubuta soft skills training.
ga rubutun mu ana bar mu sako da shi soft skills training a ƙasa yake, sorry kamar soft skills training, so yawa shikenan. To idan aka lura soft skills training din nan za a kalla yana da kalo, to kalo din da yake jikinsa kalo biyu ne. Soft din kamar yayi jajaja, soft skills yayi jajaja, ƙasan training din kuma yayi baki. To yadda mutum zai yi ya mai da wannan kala din exactly irin wancan, idan ka taba kan rubutunka sai ka zo da farko dai daga farko sai ka rage girman rubutu din tukunna. Bari mu rage girman rubutu din, sai mu canza kalan rubutu din, sorry ba nan nake son shiga ba, font din. Dan muka canza font din, muka la wannan yayi kama da irin wancan din. Font din wani kala ne, da sai mu ce irin wannan ne. To sai mu je kalo, ina kalon mu yake, mun wuce shi, mu dawo baya ga kalo din mu. To kalo din mu sai mu ƙara zuwa gradient din nan, sai mu zo plus din nan, sai mu zo irin yadda ɗazun muka yi, mu taɓa nan gefen, sai mu taɓa nan wajen fenti din, sai mu taɓa wannan brush din sama. To zai kawo mu kan wancan bana din still, sai mu ƙara taɓa kan bana, muka taɓa sai mu ɗauko wannan farin rubutun mu kai shi kan layi na sama. Kun ga abin da layi na sama ya bamu. To sai mu danna OK, muka danna OK. To shi kuma nan gefen layi na biyu, in muka koma muka je brush, muka taɓa nan gudu. To abin da za mu taɓa shine sai mu taɓa layi na ƙasa, tunda layi na ƙasa shine mai baƙi-baƙi. Sai mu taɓa layi na ƙasa, kun kalla yawan baƙi-baƙi da jajaja, sai mu danna OK. Kun kalla ya dawo tukalo, sama yayi baƙi da ja, ƙasan ku baƙi da, sorry wani kala ne, ohudi an dai fahimci me nake nufi. Ƙasan kuma shi ma kalan da daban, sai ka danna OK ɗinka. To ka kalla kala ɗin ya dawo irin wannan ɗin, sai ka danna OK. Sai ka je wajen position, sai ka ɗan matsa da shi irin yadda wancan ɗin yake, misali irin yadda wancan ɗin yake, sai ka mai da shi. Sannan ya kamata a ƙara rage girman size ɗin ne, ya yi girma da yawa, sai abu na gaba shine let's get you into faster job. Shi ya kamata mu rubuta, mu je wajen art, mu je wajen text, ga text din mu ya sauko nan gurin, let's get you, mu je edit, let's get daban, you into a better job, shi ma daban kamar haka yake. Sai mu danna OK, mu je mu duba. OK ba better job, faster job ne, sorry, faster job ko. Sai mu danna OK. To mun danna OK, sai mutum ya je wajen size din, sai ya ƙara masa girma. Idan ya ƙara masa girma, sai ya je wajen font din ya ga wanne ne ya matching da wannan, ba wannan bai matching ba, mu ga wannan, shi ma wannan bai matching ba, mu ga wannan. To wannan ya so ya yi matching, to sai mu ce wajen kala ɗaya, shi ma 2 kala ne ko. To sai mu zo wajen kalo, sorry ina kalo ɗinmu yake, sai mu je wajen gradient, sai mu taɓa plus, sai mu zo nan gefe mu taɓa shi, sai mu danna wajen fentin mu, sai mu zo wajen brush, sai mu taɓa kan banan mu, sai mu taɓa kan let get ɗinmu, sai mu danna OK. Sai mu zo nan gefe mu taɓa shi, sai mu ƙara da mu taɓa wajen brush fentin mu, sai mu taɓa brush ɗinmu,
sai mu ƙara taɓa kan bana ɗin, sai mu taɓa kan faster job ko, sai mu taɓa ok, sai mu taɓa ok, mu danna ok. To kun kalla rubutun shi ma ya dawo 2 color kenan, sai mu danna ok, rubutun mu ya dawo haka. Sai mu ga sai me kuma take a test ko, sai mu je wajen plus, sai mu je wajen test, sai mu zo wajen edit, sai mu take a test ɗin, mu danna ok, sai mu jawo shi, sai mu ga shi a saman nan, sai mu jawo shi ƙasa, sai mu ga to wani kala ne shi ɗin. Ok, da farko mu ƙara masa girma tukunna. Ina size, muka je size muka ƙara masa girma, sai mu danna ok, sai mu zo mu duba, mu canza masa kalan rubutun, mu ce wannan, a'a ba shi ba, mu ƙara neman wani, wannan bari mu kalla wannan. To mu ce dai let's mu bar shi anan, bana son ɓata lokaci, na ga time ya har mun kai minti 21. Sai mu je wajen, an kalla background ɗinsa shi kaɗai, background ɗin ya canza kala. To sai mu zo wajen background, ga background anan wajen T ɗin nan, muka taɓa background ɗin, ga enable nan sai mu kunna ta. In kallon da background ɗin ya dawo, sai mu ce wani background muke so, sai mu ce muna son ya zama exactly kalan wannan ɗin, sai mu zo wajen gradient, sai mu taɓa plus ɗin nan. Idan muka taɓa plus, sai mu zo nan gurin mu taɓa nan gefen, sai mu taɓa brush ɗinmu, sai mu ƙara taɓa kan banan mu, sai mu zo kan banan mu. Ok, tunda ma kalan irin wannan na gefen ne kawai, ko da wannan na jiki bayan mata ma muna iya amfani da shi, tunda kalan kusan kamar ɗaya ne. Sai mu danna ok, idan muka danna ok, sai mu ƙara dawowa nan gefen, shi ma mu koma mu yi abin da muka yi, sai mu zo mu taɓa bayanta still, sai mu danna ok, kalan da ya dawo iri ɗaya, duka ya dawo iri ɗaya, sai mu danna ok. To kun kalla background ɗin ya dawo iri, amma bai dawo exactly irin wancan ba, saboda ba shi muka taɓa ba. Bari mu ƙara komawa mu taɓa shi gradient ɗin nan, mu taɓa nan gefen na farko, mu zo mu taɓa brush, mu taɓa nan gurin, sai mu zo mu taɓa asalin kan shi rubutu ɗin haka, sai mu danna ok, mu zo nan gefen ma mu taɓa shi, mu taɓa brush, mu taɓa kan asalin shi bayan wannan take a test ɗin, mu danna ok, mu danna kuma ok. To rubutun kuma yana baƙi ne, sai mu mai da shi fari kalan rubutun. Na wajen kalo, let's say okay, na kalo, sorry, ga kalo ɗinmu nan, sai mu mai da shi white kalo. Shikenan, white kalo ɗin ya kamata mu ɗan ƙara masa, mu ɗan yi bold ɗin rubutu ɗin ne. Mu zo B style, ga bold nan, ƙara masa girma. Kana iya zuwa ma kana ƙara masa, sai ka nemi stroke, ka kunna stroke ɗinka. Misali shi kalan stroke ɗin ka sa masa fari a ƙasa, kana iya ka rage shi kaɗan, ka rage shi, idan na ok. To misali sai mu je gefe su ma duk mu kulle su da mun gama da su, ga sunan duk sai mu kulle su, duk wanda mutum ya gama da shi sai ya kulle shi. To sai me ya rage mana a ƙasa, ga phone number da address ko, ga phone number ko, sai mu je wajen insert ɗinmu, mu je text, ga text ɗinmu na a sama, sai mu sauko da shi ƙasa, sai mu je edit, sai mu ce phone ko, phone, let's say mu ce 08069558529, comma space 08064672794. mu danna ok ɗinmu, ya ba mu phone number. Sai mu sauko ƙasa, mu saka email address, let's say mu sauko ƙasa, mu ce email electronic mail ko, electronic mail, email, sai mu ce email ɗinmu muhammadkabir b2@gmail.com, mu danna ok. Misali ga email ɗinmu da, to abin da ka fara yi shine ka je ka je masa size ɗin ya dawo
ya dawo ɗan ƙarami ta yadda ga size ɗinmu ya dawo ƙarami. To shi ma baƙi ne ko, sai mu je wajen sorry number nan ban sa daidai ba, 050 na saka 080. Dan ok, sai mu je wajen text ɗin, muna so ya dawo irin wancan baƙi, sai mu je wajen kala. Misali idan muka je kala mu buɗe ok sorry, ya kamata mutum ya taɓa kan rubutun ne. Idan na taɓa kan rubutun that means shi nake so na yi bolding ɗinsa, shi nake so na mai da shi baƙi. Sai na je wajen kala, idan na je wajen kala mu je gradient, mu je plus mu yi irin yadda ɗazu muka yi, taɓa brush, mu taɓa kan rubutun, sai mu taɓa kan rubutun email ɗinmu a dawo baƙi. Ƙara komawa ɗayan gefen, shi ma mu ci komawa mu yi yadda irin ɗazu yadda muka yi, taɓa kan rubutu, taɓa kan email ɗinmu. Sorry, sai ka tabbatar ka taɓa saman nan yayi baƙi tukunna. Yawwa ok, ya dawo baƙi wuluk. Ok, to sai mu zo wajen bold, ƙara bolding ɗinsa. In ka ga dama ka zo stroke ka buɗe shi, amma ka fito nan ka rage shi, ko guda ɗaya ka bari, zai fi ƙara masa baƙi. Amma ka ga dama ba za ka sa shi duka ba ma. Sai mu ce sai office address, sai mu zo wajen plus, sai mu saka text, sai mu ga text ɗinmu a can sama, sauko da shi nan, mu edit address ko address federal locus cost housing estate Bauchi, Bauchi state, Nigeria, full stop. Nan ok, ga address ɗinmu nan, sai mu ji address ɗinmu ya dawo yana kallon inda ya kamata. To address ɗinmu wani kala ne? Bari mu je kalo. Muka je kalo, idan mutum ka kalan irin address anan kana iya sa, an ba gani ba kaman ga wanda muka amfani da shi a can gurin, sai mutum ya je, tunda an kalla kalan yayi wani iri daban-daban, dole an yi amfani da stroke ne. Ka stroke, ka buɗe stroke ɗinka, sai ka ga kamar da fari aka yi amfani a can gurin. Da fari aka yi amfani, amma kalo ɗin sai mun canza kalo ɗin, kalla. Ok, kalan rubutun ne fari, sorry, stroke ɗin ne sai aka saka masa, bari mu je stroke ɗin, sai aka saka masa wannan kala ɗin. Yawwa ga yadda, ok, kamar wannan kala ɗin ne ma, ga wani kalan da aka saka masa stroke ɗin. To address ɗin nan ya yi girma, za mu rage size ɗin, address ɗin nan, saboda a ƙasanta akwai wani abu ɗaya ma. Za mu je mu ɗauko shapes ɗinmu, dole guda ɗaya. Ina shapes ɗinmu yake, lokaci ya riga ya tafi. Ga shapes nan, ɗinmu za ka mai da shi ƙarami. Idan ka mai da shi ƙasanta, misali ka danna ok, kala ɗin wani kala ne, sai mu je kala,
mu buɗe kalan ba right ba ne, sai mu duba mu je gradient, mu je plus, mu je fenti, sai mu taɓa nan gurin ga kalan a nan gurin, sai mu taɓa shi mu danna ok. Mu ƙara dawowa nan gefen, sorry, mu je nan gefen, mu taɓa fenti, mu taɓa brush, mu taɓa kai, mu taɓa kala, mu danna ok, mu danna ok, mu danna ok. Kalan ya dawo irin wancan, sai mu kulle shi shima, mu kulle shi, mu kulle address ma, saura rubutu. Mu je plus, mu saka text ɗinmu yana sama can, yana sama. Mu buɗe wajen text ɗinmu, sai mu rubuta patronize us, misali exclamation mark. To rubutunmu wani mun hauro da shi, rubutunmu wani kala ne, kalan sai mu je mu nemo farin kala. Na kala yake, na kalan mu fari ne, sai mu bayan mun sa kala sai mu je mu canza font ɗin. Mu ga wannan zai yi, shi ba zai yi ba, to ko wannan ma muka bai shi. To address ɗinmu, to yanzu mun riga mun samar da duk wani abin da yake jikin wannan. To kana idan delete sai ka ɗauke shi. In ka ɗauke shi, address ɗinmu muna buƙatar mu je mu buɗe shi, mu ƙara gyara address ɗinmu, tunda dama na kulle shi. Bari mu buɗe shi. Address ɗinmu, ina ya kamata address ɗinmu ya kasance? Address ɗinmu yana nan ƙasan ne. Wannan waɗannan ne nake buƙatar na ƙara ƙasa da su. Bari in bubbuɗe su. Bari na ƙara yin ƙasa da shi. Misali mun kammala aikinmu, sai mutum ya je wajen saving. Save already dama ka yi saving ɗin project ɗinka, ko ba mu yi ba, bari mu yi saving project ɗinmu. Bari mu sa masa suna, mu ce masa MK kawai a wuce wajen, muna sauri. Sai mu zo mu yi save as image. Insha Allahu mun kammala kenan. To zan tura ma kowa wannan, zan tura aikin a group, sai kowa ya yi saving ɗin hoton. Irin wannan shine assignment ɗinmu, irin exactly yadda na yi ɗin haka mutum zai yi. Bayan ka yi wannan, kowa iri ɗayan nan zai yi. Bayan kowa ya irin wannan, kafin nan sai mutum a ƙashin kansa ya ƙirƙiri nasa, kuma assignment ɗin guda biyu ne. Bayan mun yi wannan wanda kowa zai yi irin nasa mu kalla, sannan sai kowa kuma ya je ya ƙirƙiro nasa na daban ya yi. Allah ta'ala ya taimake mu, ya samu dace. Sallallahu ala Muhammad.